kamar zaman makoki ne ai, ya gagara baruwa. Kun ga zaman makoki din nan akwai tausayi, akwai jin kai, akwai waye, amma babu ce addini. Ba inda aka ce in an yi mutuwa a zauna a shimfiɗa tabarmai, a ƙi zuwa kasuwa, a ƙi zuwa gona, a ƙi zuwa aiki, ana zaman makoki. Wannan ba addini ba ne, al'ada ne. So idan da mutum ɗan uwansa zai mutu ko babansa zai mutu, ya ƙi ya shimfiɗa tabarma ko ɗaya, ko matarsa ta mutu ya ƙi ya shimfiɗa tabarma ko ɗaya, bai saba wa Allah ba, kuma a yi haƙuri da shi, kuma daidai yi. Shi yasa wani da aka yi masa mutuwa, da aka je makabarta aka dawo, sai ce jama'a Allah muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi, na yafe muku, kowa ya tafi sana'arsa. Mai rai dai shi yake raye, mara rai kuma ya mutu. Zaman ku anan ba zai dawo da ran ba, damuwa kuma ina ciki. Zaman ku anan ba zai cire min damuwa ba. Wanda ya zo min ta'aziyya ina cikin gida sai in fito in amsa ta'aziyyarsa sai in koma. Amma a zo a hana makota zuwa aiki. Yanzu idan mai gidanka ko makocinka babansa ya rasu ko kuma matarsa ta rasu, gurin aikin ku kuma ana rubuta attendance, za a iya baka query ma an baka je ba. Idan ka tafi ya zage ka ya ce ai an yi mutuwa baka zauna ba. Idan kuma ka zo ka zauna ka gamu da matsala, to wannan zaman shi kansa ba shi da asali a shari'a. To amma in ka lura mun kasa denawa. Wani lokacin in mutum yana so ya daina, akwai yayunka ba za su yadda ba, akwai babanka ba zai yadda ba, akwai yayyan babanka ba zai su yadda ba, akwai kakanninka ba za su yadda ba. Dole sai a zo a zauna, kuma mu yi wa kanmu adalci. Mafi rinjayen zaman makokin nan ya zama zaman gulma ne, kurin surutu ake ta yi. Wallahi wani wurin idan ka zo wucewa kaga zaman makoki ne, billahi azimu karta ne kawai ba sa yi. Surutu, hayaniya da chatin da wata da waya da menene da maganganu da hira, kai tun a makabartar mutane fa ba sa iya jurewa, sai sun yi ta labari. Ga cinye abincin mamaci, gidan mamaci. Yanzu duk wanda aka yi masa mutuwa, billahi azimu shinkafar da zai tanada kurin wajen ciyar da masu zaman makokin nan ta ishi tashin hankali. Kuma asali a shari'a cewa aka yi idan an yi wa mutum mutuwa, to a daho abinci makota a kawo masa. Amma mu yanzu makotan ne suke zuwa su zo su daɗa karya ka. Amma shari'a cewa aka yi daho abinci, yace isna'u lil ali ja'farin ta'aman fa innahum atahum ma yushghiluhum. Ku yi wa iyalan gidan Ja'far abinci, abinda zai shagaltar da su ya zo musu. So ake makota a ta dafa abinci ana kawo a gidan da aka yi mutuwa. Amma mutum sai ya zo wanke rigar sai ya zo ya zauna, sai ya bari sai 12:15 ta yi, ya san 12:30 za a fito da girki, sai ya zo ya ce wai ya zo zaman makoki. A zo a baje abinci a cinye, sannan ya kama ya yi tafiyarsa. Gobe ma haka, jibi ma haka. Kuma ba wanda ya kawo musu buhun shinkafa, ba wanda ya kawo musu katan ɗin taliya, ba wanda ya kawo musu kaza, ba wanda ya kawo musu kaza. In na masu kuɗi ne kuma har biki ake da alfahari yanzu akan mutuwa gaskiya. Mutuwar masu kuɗi, mutuwa ta gidan masu hali, yadda ka san biki haka aka mai da ita. A yi ta fakin da manya-manyan motoci, a ɗauko manya-manyan kanofis masu tsada, a ciro ta kafet na gidan manya-manyan alhazai da tafkan kujeru na zaman ministoci da 'yan majalisa da 'yan wacece da jaridu, har zuwa ake aje birni a sayo daily trust ta ranar guda wajen kaza a jajjefar akan kafet, saboda 'yan an zo ba za su iya zama haka ba sai sun karanta jarida, saboda Allah ya kulla rayuwarsu da su da jarida har kabari. Babu tausayin. Da haka wani bawan Allah ya zo wucewa wata rana a wani guri, ya ga an zo an ɗauko abinci irin take away ɗin nan a mota ana ta saukewa, da ruwa na mai sanyi ana ta saukewa. Wallahi ya ɗauka biki ake yi. Ya zauna ya ga ana ta raba kaji fa. An yi odar abinci a hotel saboda gidan masu maiko ne. Kaji da ruwa mai kyau da lemo mai kyau irin robar mai ake exotic din nan guda ake bayarwa, katuwar ba karama ba, rusheshiyar nan ka sha ka rage ka dan tafi da shi. Bawan Allah ya tsaya, aka zo rabawa, aka miƙa masa tudun take away dinsa, ga katon ruwan lemo, ruwan sha ga na lemo. Ya buɗe haka kafin kowa a fara buɗewa, ya dan buɗe ta gefe haka, ya ga kwantacciyar kaza, ya ce alhamdulillahi. Ya juya tukunai, ya ba wa titi baya, ya fuskanci gini, ya rinka ɗiban kazan nan da wannan, sai da ya cinye komai har ƙashin bai bari ba, ya kakkare kayansa, ya ci abin da zai ci, ya zuba sauran abin nan a leda ya kulle, ya ɗauki ruwa ya watsa, ya ɗauki lemo ya sha, ya gagara shanyewa, ledar ya ɗauka ya saka a cikin ainihin wato, ya saka lemonsa da sauran ruwansa. Makoci na gefe sai ya ce masa, to Allah dai ya maimaita mana.
yace Allah maimaita mana. Shi ya ɗauka biki ne ake yi, to koma ba bikin ake yi ba ai ba laifi ba yayi, yace Allah ya maimaita mana irin wannan mutuwa da za a ce ashe Allah ya maimaita mana, ba laifi yayi ba. Ina fata ana fahimta. So zaman makoki da wannan sadakar uku da wayewa duk baya cikin addini, kuskure ne. Ya kamata mu yi kokari mu gyara mu kyautata, ko da ba a iya gamawa gaba ɗaya ba to a rinka ragewa, amma ina tabbatar muku ba addini bane.